الأول الآخر. Okay. Please like my mutane babu wuta wallahi ya fitila na samu domin a haska dai fuskata ta fito. Kamar yadda kuka sani sunana Abdullahi M Suleiman inda aka fi sani na da All Corner. Mamallakin tashar nan ta Sanadiyya Hausa TV wadda take kawo muku official wannan fina-finai masu ƙayatarwa videos masu ƙayatarwa wanda muke amfani da irin su skeleton, sai maciji ga su nan halittu daban-daban na da muke sawa a cikin bidiyoyin mu. Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda kuke gani mu muna samun wannan a gare ku, gudunmawa a gare ku ta muna samun views sosai yadda muke godewa Allah. Allah ya sa muna samun views sosai a fina-finan mu videos ɗin mu da muke ɗorawa. Amma 'yan kwanakin nan mun ɗan samu wata matsala da wani bidiyo da muka ɗora muka samu matsala muka goge bidiyon to shine channel ɗin ya ɗan tsaya amma in sha Allahu nan da wasu 'yan kwanaki in sha Allahu za su gyara mana shi ya dawo mu ci gaba da samun views cikin ikon Ubangiji. Kuma muna samun liking a gare ku mun gode muna samun liking sosai bacin liking kuna mana comment da addu'o'i na godiya muna gani muna godiya sosai kuna mana addu'o'i na samun nasara kuma muna godiya addu'o'in ku in sha Allahu ba za su faɗi ƙasa ba kuma da wannan ne muke ƙara sanar da ku cewa in sha Allahu za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi amfani da bidiyoyi na nishaɗi bidiyoyi kamar yadda muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu Sanadiyya Hausa TV. Kada dai ku dinga mantawa da subscribers wanda yanzu aƙalla muna da viewers sama da dubunnai a wannan amma subscribers amma bai cika shi inda muke so ba. Wannan live ɗin ma da kuka ga ina yi ba dan subscribers ɗina ya kai bane YouTube ne suka tura ni kan live ɗin kai tsaye har nake yi yanzu amma wai ba dan subscribers ɗina ya kai bane. Yawwa. Allah ya bamu wuta ne. Yawwa Haufa barka dai a ci gaba da yi mana liking viewers. Yawwa. Yawwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa kamar yadda kuka sani sharing ta